Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka gaya cewa kamfanin Rajisco suna sai da wannan shaguna ne a matsayin DBC level. Ma'ana su kawai aikinsu shine a DBC level shine design build contract, shine wato kawai sun yi design din ne, sun fitar da fasalin yadda wannan plaza ko wannan kasuwa za ta kasance, sannan duka wasu takardu na mallaka suna da su, da izini na mallaka na jihar Kano suna da shi a hannu an ba su, sannan sun karɓo building permit yadda daga Land and Survey na Kano State za ka iya yin gini in an siyar ma shagon nan ka iya yin gini hawa biyu, mana bene hawa biyu kenan, mana an kasi guda ɗaya za ka iya gina shago uku kenan tun daga na farko, sannan ga hawa ɗaya biyu. Wannan shine abin da suka yi, shine DBC level ɗin. Saboda in ka siya kai zaka gina, ba su za su yi ma gini ba, ba su za su yi ma drainage ba, ba su za su yi ma kaza ba, kawai dai su ma foundation ne. Kawai yadda ka siya haka plan din, sun yi plan din, sun yi design din yadda kasuwar da ta kasance da plazozin block A zuwa block H. So duka wa'annan shine abin da yake kunshi a cikin wannan kasuwa ko in ce wannan plaza. So ginin ka kai za ka yi sokawai da waye da sauransu da kafar bene da an fitar da yadda za a yi fitar da kafar benen da kaza da kaza, kawai kai dai ka za ka ɗora ginin ka, kuma kana da dama ka ɗora har hawa biyu. Wannan shine abin da ya kunsa. Sai kuma a block A yadda zan yi bayanin price kenan. Block A shine yafi kowanne faɗi a cikin wannan block A shi ma a cikinsa shaguna 18 ne a 16. So kowanne shago yana da size, ma'ana faɗi da tsayinsa shine 25 by 8 feet, 25 by 8 feet. Sannan shine babban manyan shaguna wanda yake fesin babban titi a nan Western Bypass a wannan plaza. Saboda haka wannan 25 by 8 feet din kowane guda ɗaya kudinsa shine $8,500,000, amma a wannan pre-sale price din ana siyarwa naira $6,500,000 in dai mutum zai siya a wannan pre-sale price din na wannan satin. So wannan shine kudin su duk guda ɗaya anan in ka siya a block A mai 25 by 8 feet kudinsa shine naira $8,500,000, amma a wannan pre-sale price din za a siyar ma a price din wato $6,500,000. Sannan kamar yadda muka gaya duk guda ɗaya in ka siya kana da dama ka gina shago uku kenan, ne hawa ɗaya hawa biyu. Sai block B zuwa block G. Daga block B zuwa block G su kuma size ɗinsu har block H ma size ɗinsu shine 10 by 8 feet, kafa 10 by kafa 8 kenan. So daga block B zuwa G kamar yadda ake gani haka, kowane shago kudinsa shine $5,500,000. So amma a wannan pre-sale price din ana siyarwa $4,500,000 ne in zaka siya. Idan zaka siya guda biyu kuma daga wannan block B zuwa block G din za a siyar ma $8,500,000. Wannan shine price din sa a pre-sale price na wannan sati. Sannan sai block H. Block H din nan kuma shi duk shago guda daya kudin sa ideally shine naira $3,500,000, amma a wannan pre-sale price din kamfanin Rajisco yana siyarwa akan naira $3,300,000 kowane guda daya a block H. So wannan shine jadawalin price su. Sannan daga block B zuwa block G in zaka sayi block din gaba daya, ma'ana shago 16, yadda zaka iya gina shaguna guda 48 kenan. Yes, so ana sayar da shi naira $70,000,000 ne, amma a wannan pre-sale price din za a siyar maka a kan naira $53,000,000, naira $53,000,000
a pre-sale price in zaka sai block din gaba daya, block daya ko block B ko block G, in zaka sai whole block din naira miliyan 53 a pre-sale price. So wannan shine jadawali wanda da yake da bukata cikin ikon Allah ya samu lokaci kawai ya garzayo a nuna masa ga waɗanda suke a ƙasa, wanda ba sai ba inspection ya gani. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.